أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da masu sauraro, kamar yadda muka yi muku alƙawari a wannan tasha cewa za mu dinga kawo muku wa'azuzzuka ne da kuma karatuttuka na manya-manyan malamai da ke cikin ƙasar nan tamu ta Najeriya. Yanzu haka muna tafe muku da raddi ne da Sheikh Kabir Gombe ya yi dangane da maganganun da ake ta yaɗawa cewa sun je wurin dina, wanda ya fito ƙarara ya ƙaryata hakan kuma ya faɗi dalilai da abubuwan da suka kai su wannan wuri. Mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu so mu sada ka da bidiyon kai tsaye domin kai ma ka ji wa kunnuwanka abubuwan da ya faɗa da abubuwan da suka kai shi wannan wuri. Amma kafin mu sada ka da bidiyon, muna roƙonka idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha mai albarka ta Hausa Kingdom, da ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha tamu. Kada a manta da yi mana liking da sharing, domin yin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ci gaba da zaƙulo muku karatuttuka a dukkan wasu majalisai da ake yin karatu. Kafin nan, yanzu za mu sada ku da bidiyon domin kuma ku je ma kunnuwanku, domin Hausawa na cewa waƙa daga bakin mai ita ta fi daɗi. Za mu so ku saurari abubuwan da zai faɗa tun daga farko har zuwa ƙarshe, domin ku fahimce sa kuma ku fahimci ina ya dosa da kuma me ya kai su yi wannan wuri, domin ya share muku tantaman da ake ta fama da shi. Wannan ya masa raddi, wannan ya masa raddi, inda ya fito yi ma kowa bayani abin da ya kai shi. Ga bidiyon za mu sada ku da shi kamar haka. Walima ta yayanmu Fahad Ɗahiru Barau ko Bara'u Magal, da kuma Aisha Rabi'u Musa Kwankwaso. Mun ɗaura aure a fadar mai martaba sarkin Kano a birnin Kano ranar Asabar da safe. Mutane sun shigo daga ko'ina a sassan duniya, da malamai, da 'yan siyasa, da 'yan boko, da sarakuna, da matasa, da 'yan aljanna, watakila har da 'yan wuta, da 'yan tozon la'arabi. Don taro irin wannan kusan a ce babu abin da ba za ka iya samu a ciki ba. Hada su mai kalmasasshiyar hula. Inda aka ɗaura aure, muna addu'a Allah ya sa wa aure albarka. Ana gama ɗaurin aure, shugaba na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya ya kwashe tawagar mu ba mai burki ba sai Bauchi, inda muka je muka gabatar da ta'aziyya ta rasuwar babban limamin masallacin Juma'a na Gwallaga da ke garin Bauchi, Sheikh Ibrahim Idris. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya gafarta masa, Allah ya lullube shi da rahama. Dattijo ne da ya ƙara rayuwar sai na yi wa addinin musulunci hidima. Muka kwana a garin Bauchi, yau da safe shugaba ya sake rintimo mu, ba mai burki ba sai Hadeja a jihar Jigawa, inda muka je aka yi wa mai martaba sarkin Hadeja, shugaban majalisar sarakuna ta jihar Jigawa,
ta'aziyya na ɗansa da Allah madaukin sarki ya masa rasuwa. Bayan ta'aziyya shugaba ya rintime mu muka je Assalam University muka duba aikace da ake gudanarwa a wannan jami'a taku, kuma ina muku albishir in Allah ya yarda tafiya ta riga ta yi nisa. Allah madaukakin sarki ya gwada mana ikonsa, ya gwada mana ƙarfin ikonsa. Idan ka je ka ga irin aikace da aka yi a wannan wuri, kai ka san taimakon Allah ne. A yau aka yi wa ƙungiya handing over na wani gini da ɗaya daga cikin 'yan uwa ya yi a wannan jami'a. Mun hausa mata ɗaya, muka hausa mata biyu, muka zagaya. Katafaren gini ne da naira biliyan 1 da wuce ya ta iya gina shi a halin yanzu. Fi sabilillahi ya gina, yau aka yi ƙungiya handing over. Shugaba da kansa ya karɓi makullan wannan gini. Bayan an gama wannan biki muka wata zarce muka shigo cikin garin Katsina duka a yau, ba don komai ba sai saboda halartar wannan walima. Bikin farar kaza balbela ba sai an gayyace ta ba. Ku saurara ku shi. Mu alaƙa mu da duk wanda ko ga wani alaƙa da shi alaƙa ce ta addini, alaƙa ce ta Islam. In na ce Alhaji Dahiru Bara'u Mangal a nan Katsina, ban da buƙatar sai na gaya muku me yake wa addini, ban da buƙatar wannan. Yanzu nan kamin na taso ina zaune da Sheikh Habibu Yahaya Kaura, yake cewa iya saninsa Allah shine masanin gaibi. Yace amma abin da ya bayyana a gare mu muka gani da idanunmu mu a nan Katsina, Allah bai ba mu wani ɗa guda ɗaya da dukiyarsa ke taimakon addinin musulunci da al'umma kamar Alhaji Bara'u Mangal. Wannan magana da malam ya faɗa gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce? Duk wanda ya yarda gaskiya ka faɗa daga hannu ce Allahu akbar. Banda Allah da ya halicce shi babu wanda ya san adadin masallatan Juma'a da ya gina. Banda Allah da ya halicce shi babu wanda ya san adadin makarantun Islamiyya da ya gina. Banda Allah da ya halicce shi babu wanda ya san adadin 'yan kasuwan da ya taimakawa da jari. Banda Allah da ya halicce shi babu wanda ya san adadin 'yan kasuwan da bashi ya hau kansu ya ce ya yafe musu. Banda Allah da ya halicce shi babu wanda ya san a kowace rana mutum nawa yake ciyarwa. Yanzu ma da yake gaya min a nan Katsina a kowace rana karanci ana ciyar da sama da mutum 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000. Amanar Rasulu bi ma'ajin ilahi. Talakawa bayan Allah ake ciyarwa, ba Kabiru Gombe ake ciyarwa ba. Ko Kabiru Gombe ake ciyarwa? Ba Kabiru Gombe ake ciyarwa ba. Ni alhamdulillah akwai masara a gida. Talakawa bayan Allah. Banda Allah da ya halicce shi babu wanda ya san adadin bayin Allah ya dauki nauyin su suka je suka aikin haji. Na sai idan aikin haji ya zo muka zo da shugaba, abin da yake cewa shugaba tawakkaka duk wanda yake da visa ya shiga jirgi zuwa Saudiya na bashi kujera maka, duk wanda yake da visa. Shugaba haka ne? Duk wanda ke da visa. Sheikh Ismaila Kumo Basirka, akwai shekarar da muka zo tsautsai ya sa an masa visa bai sai da zai je Makka ba, amma passport ɗinsa da aljihu. Sai ya rako shugaba zuwa airport. Ana zuwa mai gida ce to duk mai visa shugaba a jama'a kai shiga jirgi. Yace ni ina da visa ma amma ban da ticket. Aka ce ana ce maka shiga jirgi kana magana ticket, wa yake maka? Sai da muka je Saudiya aka masa karo-karon guzuri. Da ana barin tambaye ku, bawan Allah da ya tsare wa addinin musulunci wannan daraja, ba maganar sarakuna ake ba, ba maganar taimakon malamai ake ba, ba taimakon mahaddatan Qur'ani ba taimakon marayu ake ba. Ka je gidansa ko a Kaduna ko a nan Katsina,
daga gurgu zuwa kuturu zuwa makaho zuwa mai kafa ɗaya da mai ido ɗaya da mai hannu ɗaya da banda Allah babu wanda ya san iyaka waɗanda zaka samu, da mata marasa galiho da waɗanda mazaje su suka mutu suka basu suka shiga hannun iyasu suka rasa inda za su shiga, da 'yan gudun hijira da banda Allah babu wanda ya san iyakar waɗanda zaka samu a kowace rana ana taimakon su. Da Allah bari tambaye ku, wannan bawan Allah idan harka ta shiga harkarsa ko bai cancanta ba? Ai kuna da masu arzikin masu kudin a Katsina, ramin kura daga ku sai yayanku. To faɗa min wane ne harkarsa ta taba tasowa maka bata hankali mai wannan irin tafiyar da mu zo mu wannan daraja ce ta addini. Duk wanda ya yi wa addini hidima, ko mai arziki ko mai sarauta ko ɗan siyasa ko talaka ko waye, in dai ya yi wa addini ne hidima, idan harkarsa ta zo mu kuma sai mun gwada masa yan wata kadi ta addinin musulunci. Ina addu'a Allah ya ƙara mana ire-iren su. Ina faɗin wannan magana ba dan na ziga shi ba, sai idan na san cewa abinda na faɗan ba zai sa shi girman kai ba. Da al'adarsa girman kai ne da an daɗe da wuce wuri, ba ɗabi'arsa bace ba al'adarsa bace. Allah ya ƙara tsarkake masa niyyarsa. Allah ya sa duk ayyukan nan da ya na alkhairi ya same su a cikin mizanin kyawawan ayyukansa ranar tashin alkiyama. Ana ramma, aure idan ana so ya kyau, musulunci ya ba da ƙa'idojin da su ake so a gina auren a kansu. Na san bana da lokaci mai yawa, bari mu ɗan karanta ayoyin sai mu ɗan tsakuri wasu darussa kaɗan daga ciki. To kuma da yawa zai kamin gari yawa da Allah. Ana ramma, aya ta farko je ka suratul rum. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. أكو آية كباب. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. توجيك سورة البقرة أهل لكم ليلة الصيام. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا To mai sauraro, duka-duka a nan za mu ja labulen shirin namu. Don haka muke sake roƙonka idan wannan shi ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, da ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha tamu za ka same sa da ɗumi-ɗuminsa. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu. Kada a manta da yi mana liking da sharing zuwa ga sauran 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana da karatuttuka da za mu dinga kawo muku a wannan tasha tamu. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.